ina ganin dai barin kira yarinyar nan za ta yi wa wata barin kira ta. Hello ya za ki zo ki tsaye da mutane a wajen ko an gaya miki ba mu da aikin mu za ki raina wa hankali yar talakawa tun yaushe miki a nan wajen za ki zo ki shanya mu a nan wajen gidan naku a wannan gidan sha kawai. Ai wallahi ina mai tabbatar miki da cewa matukar mu za ki dinga yi wa haka ai wallahi bari ki ji in dai wannan abin za ki dinga yi wa mutane to ina mai tabbatar miki da cewa sai na ga ƙarshen ki. Allah ka rabu da ni yawaran babanta da ni yawaran nasu ma ya wuce 3,000 mu za ki dinga yi wa gama rainin hankali babanta gani na ka lala da Allah malam ka rabu da ni kar Allah ya sa ta fito mu za ta yi wa hauka rainin hankali gidan nasu gaba ɗaya gidan na samun ciki za ka yi bacin ka gama cin mutuncin na bar min gida ka bar min gida